na ga wannan wasin ya ban wahala to kai hakuri in Allah da ka to wajen maganin matsalarka ba ni shin kafe shi insha Allah taimaka min da Allah abu ha Allah ya taimake mu gaba ki ne mu ba an dan zauna ko zauna a can to me baby lafiya soyayya da Allah ni soyayya nan ba na tsan Allah dan Allah ki alai ni ki bayan da abin da ke damuna aba da Allah kullun so yin soyayya ma laifi ce ashe dole ta soyayya ne ana yi ina lafiya kike kuka yanzu nan fa na ta maka hanya shine fa na da baby wai yace baya so na kuma ba zai ƙara so na ba kuma ni wallahi tun da ya ce ma kasance in tar mota yau sai na kashe kaina kowa ma ya ku zan je game da mai zamani zan ga Sudan bana ji a gari wallahi da kyau wallahi sai game da budurwarka ta ce tunda baka san ta za ta je kwalta ta kashe kanta budurwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na tayi bari zuciya ta zuga ki kada ki hana ƙara so sashin ki kada ka hana farce mini a raina je ka kawai tunda ba ka suna ni ba inda zani kawai ki bari ni nan na gadin ki na killata kuma sannan da baki kula akwai bukata kenan da in tafi da ikararin tsaya gani to ai kai ne na yi ma kamar raba na yi na san burge ka sai ka sami nishayi ka nuna mini yanda za na gane kana yi da kaga da ƙaunar ka ko da yaushe a raina Prince Production. Midgate Mix.